so lafiya ya na dauke ka a kidigice ya ba za ta ganna haka ba mijina sai wulakanci yake min duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan ƴan mata to ai ne fiki kalli irin sutura da kike sakawa kamar ya kenan ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi kamar irin kayan shagon Shehu Dan Kwarai Shehu Dan Kwarai kwarai kuwa ƴan mata kam balai da rata ci gida tun daga baya na gano ki ai dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caba ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Dan Kwarai Investment mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu daukar hankali shiga shagon mu na Shehu Dan Kwarai domin tabbatar da haka ko kuma a ziyarce mu a kantin kwari kan titin Unity Road gidan TM Yola opposite CAC office ko kuma lambar wayoyin mu 0805979000 ko kuma 0802334477 Shehu Dan Kwarai Investment sauki da fita kunya.